A lokacin da ka rasa abin cewa kana tsaka da hira da budurwarka, zan baka idiyoyi 5 da zaka na riga amfani da su madadin yin shiru ba tare da sanin abun faɗa ba. Idan yau ka fara ganin bidiyo na kai following, kai liking, kai sharing. Haka ma idan akwai abin da kake so na yi magana akan sa a bidiyo na gaba, so ka faɗe sa a comment section. Idea ta farko shine tambayar ra'ayinta akan wani abu. Misali, ina so na ji ra'ayinki game da wannan abin da muke ta faman gardama ni da abokaina. Sun ki yarda da nawa ra'ayin, ni ma na ki yarda da nasu. Wataƙila idan na ji naki zai iya taimaka min na gane ni ne akan gaskiya ko kuma su ne. Abin shine irin nuna kishin nan da masoya suke yi wa junansu. Shin irin wannan kishin da masoya ke nuna wa junansu tsantsar so ne ko kuma rashin yarda ne? Musamman ma ku mata. Amfanin wannan shine za ta faɗi ra'ayinta, kai kuma daga ra'ayinta za ka tambaye ta dalilinta. A faɗar dalili sai ka ga kun shafe tsawon lokaci tana ƙoƙarin gamsar da kai ko kuma kai kana ƙoƙarin gamsar da ita. Idea ta biyu shine yi mata tambayoyi. Misali, yau ina so na yi miki tambaya game da ayyukan gida. Ina so na gane wanne fi baki wahala, wanne ne kuma wanda bai fiye baki wahala ba. Tambaya ta farko, wanke-wanke ko girki? Amfanin wannan za ta faɗa maka ra'ayinta. Idan ta faɗa kuma za ka ce, wow, ake kana ganin wancan da bata zaɓan ba, kamar shi ya fi sauƙi, shi ya fi daɗin yi da sauransu. Wannan zai sa ku fara irin maganganu, gardama da sauransu, tana ƙoƙarin gamsar da kai cewa shi wannan ya fi sauki a gurinta. Tambaya ta biyu, kallon fim ko karanta littafi? Tambaya ta uku, kaza. Haka zaka ci gaba da yi mata tambayoyi. Idea ta uku shine neman shawararta. Misali, akwai abu da nake so ne kwanan nan sai dai na kasa tsayar da shawara guda akai. Ina so ki bani shawara akai, mai yiwuwa zuciyata ta tsaya ga abu guda. Tun kan ka je ko ka kira ta ne zaka yi tunanin me za ta baka shawara akai. Idan kuma ta bakan, sai ku ci gaba da tattaunawa akan matsalar. Idea ta hudu kuma shine tsokana. Misali, yau kin tafi kasuwa, za ta ce a'a. To ta zaki gamsar da ni cewa baki je ba bayan kowa da ido na ganki? A gaskiya ba ni bace. To idan ba ke bace, Usain narkice na gani, dan dai wacce na gani sak irin ke ce. Magana ne kawai ban yi miki ba dan na ganki tare da wata yar uwarki, amma gaskiya wannan ba zai yi a ce ba ke bace. Za ku yi daukar lokaci tana kokarin gamsar da kai cewa ba ita bace, kai kuma kana tabbatar da cewa ita din ce. Tsawon lokaci. Idea ta biyar shine kana magana da ita amma kamar ba da ita kake magana ba. Misali, ka kira ta daga sai ka ce, mai wayar bata nan ne. Idan dama kun saba yin irin wannan da ita, za ta ce eh bata nan. Idan kuma ba ku saba yin irin wannan da ita ba, za ta ce ai da ni ce kake magana. Za ka ce ki hakuri amma asalin mai wayar nake nema, masoyata wance, sai ka faɗi sunanta. Wato akwai wani mafarki da zuciyata ta yi da ita daren jiya, shine nake so na faɗa mata. Idan kuma ba matsala zan iya faɗa miki sakon, sai ki faɗa mata idan kuka haɗu. Za ta ce eh ka faɗa, kai kuma daga nan zaka hau dokin bakin ka kana faɗa mata ai wato ina son yarinyar nan da kike gani, ina matukar ƙaunar ta, jiya nayi mafarkin ta, kaza da sauransu. Sai ka rika faɗar ababuwa game da ita, kuma da ita kake magana. Gaskiya yarinyar nan kyakkyawa ce, kun fai sa'a da kuka same ta a gidanku. Kin san irin yadda take sawa zuciya tana bugawa, kin san kaza. Duk wani abu da ke ranka zuciyarka sai ka faɗa a wannan lokacin. Kuma ko da gidansu ne ka je hira, zaka iya cewa a wancan nake nema. So idan kai amfani da wayannan idiyoyin, yau ka je kai, gobe jibi, aka samu cewa idiyoyi ba sa katse maka, kuma zaka na canja su zuwa wani mataki. Nagode sosai, nagode mai masoya. Ku danna mana like, sharing da saving wannan bidiyon domin zai yi muku amfani nan gaba. Ku faɗa mu abin da kuke so na kawo a bidiyo na gaba a comment section. Nagode.